Bismillahirrahmanirrahim. Karshen tuka-tukar Shi'a a Najeriya. 'Yan Shi'a sun kewayo, kuma a yanzu sun cika wannan kewaye nasu daga muse-muse, wato musa abubuwa da tufkawa da warwarewa zuwa wannan lokaci da muke ciki, wanda tana yiwa a ce wato ranar Shi'a a Najeriya tana gab da faduwa idan bata riga ta faɗi ba. Da farkon bayyana Shi'a kimanin shekaru 30 da motsi da suka wuce, sun rika karaita cewa su 'yan Shi'a ne. Wato ba irin kai ruwa rana da ba da su ba, a kan cewa su 'yan Shi'a ne, suna musawa, suna cewa sharri aka yi musu, suna cewa kage aka yi musu. To amma a yau sun dawo suna kirarin cewa su 'yan Shi'a ne, kuma suna bayyana shi'anci, suna bayyana kusan dukkan aƙidu na Shi'a da ayyuka da ibadoji da bukukuwa na Shi'a suna yin su a bayyane. Kai wasu ma daga cikinsu ma suna sawa kansu laƙabin wani arrafidi, wani arrafidi. Don haka wannan ita ce tufka da warwara ta farko. Tufka da warwara ta biyu da 'yan Shi'a suka yi shine akan mutu'a. 'Yan Shi'a sun daɗe suna ɓoye mutu'a, duk da cewa mutane suna sanar da cewa suna yin ta, domin rukuni ne mutu'a a cikin addinin Shi'a, wanda ma suka ruwaito daga imamansu suna cewa wanda dai ya fita duniya bai yi mutu'a ba ko da sau ɗaya ne, to wannan ya yi asarar rayuwa kuma ba zai rabanta ba a duniya. 'Yan Shi'a sun ta ɓoye cewa suna yin mutu'a, sun ta maimaita suna faɗin cewa sharri ake musu da ƙage, amma su ba sa yin mutu'a. To sai yanzu daga baya suka zo suka bayyana cewa suna yin mutu'a, ko da yake da wani shugabansu ainihin wato ya ce 'yar kaɗan suke yi, in kaga mutum yana yin mutu'a da yawa ɗan iska ne, kamar yadda aka ji a ainihin wato debate da muka yi da wani shugabansu a Abuja 'yan watannin baya kaɗan. Ala kulli halin 'yan Shi'a sun dawo sun yadda cewa suna yin mutu'a, suka ce halacce, kuma suna ta aiki domin kare ta, suna rubuce-rubuce ainihin wato a dandalin sadarwa, har ma da littattafai, suna yin laccoci, suna ainihin wato ƙoƙarin kare mutu'a. Wannan shi ma wani gagarumin tufka da warwara ne, wanda 'yan Shi'a suka kwashe na tsammanin sama da shekara 20 suna musawa, amma kuma yanzu sun dawo sun amsa, wanda shi ma yake nuna tufka da warwara a cikin tafarkin Shi'a ko kuma addinin Shi'a. Sannan akwai wani abu da 'yan Shi'a suka tafi da lokaci mai tsawo suna musunsa, wato shine gwamnati da tsarin gwamnati gaba ɗaya, inda suka dinga kiransa a matsayin hukuma ta ɗagutu. Don haka duk abin da ya shafi tsarin mulki na zamani, tun daga kan shi kansa kundin tsarin mulki ɗin, har zuwa kan gwamnati da rassanta daban-daban, wato reshen zartaswa da reshen ainihin 'yan majalisa, da kuma uwa uba reshen shari'a, wato kotuna da alkalai na zamani, waɗanda 'yan Shi'a suka yi ta maimaita cewa wannan gwamnatin ɗagutu ce, wannan hukuncin ɗagutu ne, wannan ba shari'a Allah ba ce, su sun abin nan sun kafircewa wannan tsari da sauransu. Sai ga yau an waye gari 'yan Shi'a sun dawo sun shiga tsundum cikin gwamnati, suna yin siyasa, kuma uwa uba sun nuna imaninsu da wannan tsarin shari'a wanda suke kira tsarin ɗagutu, wanda can suke kai kuka suna ainihin wato neman taimako akan abin da suke nuna cewa zalunci ne aka yi musu. Kai a yau ma dai ɗan Shi'a har gogoriyo yake yi da bin umarnin kotu, wato za ka ji 'yan Shi'a suna cewa dole abu umarnin kotu. Wannan kotu fa ta ɗagutu suke nufi, ba kotun shari'ar musulunci suke nufi ba, ba kotun Allah da annabi suke nufi ba, a ainihin wato kotun majistare ta ɗagutu suke nufi. Ita suke murna idan an kai shugabansu, suna jira ta sako shi. Idan ta ba da umarni ko ta yanke wani hukunci, za ka ji suna cewa ai wani mai mulki ya ƙi ya bi ainihin umarnin kotu. Misali su rika cewa shugaban ƙasa Buhari ya ƙi ya bi umarnin kotu, ainihin gwamnan jiha wani ya ƙi ya bi umarnin kotu. Su a wajensu ma yanzu wai ainihin ƙin bin umarnin kotu ma ya zama laifi. To wannan ma wani tufka da warwara ne wanda muka gani a cikin tarihin Shi'a na waɗannan 'yan shekaru, wanda kuma yake bayyana mana matsayin Shi'a
cewa dama shi'a tafarki ne wanda aka gina shi akan iska, bai da wasu shika-shikai tabbatattu, bai da wasu ƙa'idoji, bai da wasu aƙidoji, illa bin ɓata da ainihin wato bin son zuciya kawai. Har yau wato 'yan shi'a a ɓangaren siyasa, kuma musamman siyasar duniya, suna maimaita ainihin take da kirari na yaƙar Amerika da Isra'ila. Iyayen gidansu 'yan siyasar Iran suna kiran Amerika da ashaitanul akbar, wato shaidani mafi girma. Sa'annan suna kiran Isra'ila da ƙasar Allah ya isa, wacce Amerika ta ɗaurewa gindi. To yau sai gashi an waye gari 'yan shi'a ba wai kawai sun yadda da Amerika ba, a'a abin nan ofishin jakadancin Amerika ma suke zuwa domin neman taimako, wai dan a taimaka ainihin wato a sako musu shugabansu. Don haka wannan shi ma yana nuna tufka da warwara, wanda dalili ne mai ƙarfi, kuma hujja ce da take nuna cewa addinin shi'a ba a gina shi akan komai ba illa jahilci da bata da kuma son zuciya. Har yau 'yan shi'a a ƙasar nan wato sun daɗe suna ainihin bayyana matsayinsu da sarakunan gargajiya da kuma sarauta ta gargajiya, inda suka ɗebe sama da shekaru 30 suna la'antar wannan tsari na gargajiya, suna tsinewa sarakan gargajiya, tun daga kan sultan na Sokoto har kan kowane sarki na manyan biranenmu wanda suke ɗauke da tutocin shehu, har zuwa kan hakimai da dagatai, babu wanda 'yan shi'a suka ragawa. 'yan shi'a wato sun ta ainihin wato yin izgili da duk abin da yake nuna alamu na sarautar gargajiya. Alal misali, filafilai guda biyu ko kuma kunnuwa biyu na rawani wanda aka san sarakanmu da shi, suna ce masa wai ƙahon tsumma. Wai wannan kunnuwa guda biyu ko kuma filafilai wato ƙahon tsumma ne. Hakanan suna kiran sarakanmu na gargajiya a matsayin ɗagutai, kuma banda ma zagi da tsinuwa da la'ana da barranta, ta kai ga cewa 'yan shi'a suna kai hari akan sarakai a fili, kamar yadda suka shayi ga mai martaba sarkin Zazzau. Sun sha tare shi yana tafiya, sun sha jifan motocinsa, sun sha farfasa gilasai, sun sha zuwa fadarsa masallacin juma'a na birnin Zaria, inda sarki yake fitowa matuƙar yana gari, kullum dole ya fito ya juma'a nan matuƙar yana gari yana lafiya. Sun sha zuwa nan suna zaginsa akan kunnensa. Haka nan manya-manyan sarakuna na birane waɗanda suke ɗauke da tutar shehu, kamar misali sarkin Kano, duk da girmansa da ƙasaitarsa, wato sun tare shi ba sau ɗaya ba a hanya, su wulaƙanta shi, su ƙasƙanta shi, su tilasta masa sai ya ba da waje wai shugabansu ya wuce madugunsu, wanda suke ganin shi kaɗai shi ya cancanta a yi wa biyayya, wanda ma har suke cewa in ba a yi masa biyayya ba ana kan ɓata. To yau sai gashi an waye gari 'yan shi'a babu kunya ba tsoron Allah sun zo suna nuna cewa wai su masu girmama sarakai ne, wai har ma kai ziyara suke fadojin sarakuna daban-daban. Mun ga wasu daga cikinsu a ainihin kafafen labarai sun ɗauko mana hotunansu, sun kai ziyara fadar mai martaba sarkin Zazzau, wasu sun je fadar mai martaba sarkin Katsina da dai sauransu. Wato suna nuna cewa su masu ganin girmansu ne, kuma sun yadda da su a matsayin shugabanni, wanda wannan shi ma wata kwana ce, wato wata warwara ce wacce suka ainihin wato warware tufkarsu da suka yi shekaru 30 ko sama da haka suna yi, wanda kuma dalili ne mai ƙarfi akan cewa addinin shi'a wato addini ne wanda aka gina shi ba akan komai ba illa akan bata da jahilci da bin son zuciya. Don haka baya tabbata akan magana ɗaya, baya tabbata akan aƙida ɗaya, baya tabbata akan manufa ɗaya. Kurin su 'yan tamore ne, inda duk ta faɗi sha, inda duk suka ga za su biya bukatar sunan suke karkata. Domin me? Domin dama can ba akan wata shirya suke ba akan littafin Allah suke ba kuma akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ba. To sai kuri da barazana da ƙarya da 'yan shi'a suka yi ta yi wa mutane, wanda kuma ta hada da fitsara da rashin kunya. Wato shine abin da suka rika cewa wato su ba isa a taba su ba, su sun fi karfin gwamnati ta taba su, musamman inda rashin kunya ta su ta fito fili lokacin da muka yi asarar malamanmu kamar malam Jafar Allah ji kansa da malam Albani Zaria Allah ya gafarta masa,
wato sun fito suna cewa su inda su ne aka kashe musu shugaba to da sai an ga abin da zai faru, da sai Najeriya ta kama da wuta, da sai Aradu ta faɗo, da sai an yi tashin hankali, su ai ba isa ba, ai ga shugabansu na a taɓa shi mana kaza kaza kaza, suka yi ta homa, suka yi ta ainihin wato ƙarya, suna kaiwa suna komowa. Sai ga shi yanzu inda Allah ya kama su, wato ainihin aka kama shugabansu, aka yi masa dukan tsiya, kuma aka lodo shi akan baro, duniya tana gani, amma yan Shi'a suka yi kulas ko kadangare bai faɗo ba daga kan katanga. Wannan shi ma yana nuna cewa maganar ɗan Shi'a da ita da banza duk ɗaya, kuma ya bayyana barazanarsu da kuma cewa ainihin wato tufka da warwara a wajensu, wato ainihin shine babban abin da yake bambance tafarkinsu da sauran tafarkai. To tufka da warwara a kowane tsari, a kowane addini, a kowane tafarki yana nuna ƙarya da lalacewa da kuma kaucewar wannan tsari. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa hujja da gaskiyar alƙur'ani da cewa babu tufka da warwara a cikinsa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, afala ya tadabbaruna alƙur'ana walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Don haka wato wannan tufka da warwara, wanda abinda na zana a nan misali ne kawai na bayar, yana nuna mana cewa Shi'a ta gama zagayenta, ta kewaya abinda bature yake cewa full cycle, yanzu babu abin da ya rage mata illa faduwa kawai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye su, kuma Allah ubangiji ya nesanta mu